Bidiyo guda biyu akan abubuwa guda 6 da muka ce suna kawo cikas ga cin gaban rayuwar mutum. Bidiyo biyu na farko mun yi magana akan cewar duk mai kiwo wanda yake da ganda da kuma wanda yake da rashin biyayya ga iyaye da masu raina malaman makaranta da masu zagin shugabanni, to kamar suna yi wa kansu kawo kansu cikas ne a ci gaban kansu da kansu. To yanzu za mu ɗora mu kawo na 5 da na 6. Na 5 shine hassada. Duk wanda yake da hassada ko gaskiya kamar yaƙi yake kai tsaye da Ubangiji, domin nuna Ubangiji yake cewar shi bai san inda ya kamata ya ajiye arziki ba, bai san inda ya kamata ya ajiye baiwarsa ba, bai iya ma rabon arzikin ba. Kuma shi mai hassada ya kasa gane cewar da mutum shi yake yi wa kansa abu shi da kansa, da shi mai hassadar bai yi hassada ba, ya yi wa kansa fiye ma da abin da yake wani hassada a kai. To tunda ba za ka iya wa kanka ba, ka san ba shi ma wancan ba shi yi wa kansa ba kenan, Allah ne ya masa. To kuma in kana hassada kaga da Allah kenan kake gaba cewar bai iya ba, kuma kana hassada ne kana ƙara gani yana ci gaba, domin alƙawarin Ubangiji ne duk wanda ake wa hassada sai kai yana ci gaba, kai kuma kana zama cikin baƙin ciki. To maimakon a koyaushe tunaninka yaya kai ɗin za ka nema kuma ka nemi Allah ya baka, hankalinka yana kan wanda Allah ya baiwa, kana hassada da shi har ma ta kai wani lokaci ka riƙa ƙoƙarin wai sai ka shatala ƙafarsa. Kuma ita irin wannan hassada za ka ga wai ba ta ga yaro ba ta da ma ga 'yan uwantaka, sai ka ga a ɗaki ɗaya ma wai ana gaba tsakanin wa da ƙani ko ya da ƙanwa ko kuma wani da wani a cikin ɗaki ɗaya. An taɓa labarin wani wanda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi Allah ya wadata shi ya sayi mota, shi kuma ɗayan wanda shi ne wa, wai je yana neman malamai wai su yi addu'a Allah ya sa wancan ƙanin nasu da yake da mota wai ya haɗari. To Allah wanda yake da irin wannan zuciya shi Allah zai ba shi ci gaba. Yaushe zai sami kullum fa cikin baƙin ciki yake, kwanta da baƙin ciki ya tashi da baƙin ciki, maimakon yadda wancan ɗin ya roƙi Allah ya samar masa hanyar da zai samu ci gaba, to shi kuma wannan yana nan ba ma ya tunanin Allah, ballantana ya nemi Allah ya wadata shi ko ya ba shi hanyar da zai samu. Ko kuma ka ga tsakanin ɗaki da ɗaki ana hassada, sai a ga ɗakin wannan ƙila yaranta suna ta ci gaba ko a makaranta ne ko a kasuwanci, ita kuma waccan da sai sun haɗa kai da ita da 'ya'yanta suna ta musu hassada, har ma su rika cewa ƙila mijin ko uban yaran shi ne yake nuna bambanci, ba san kuma Allah ne ya kyautarsa a nan ba, har kuma wannan hassadar da suke yi kuma ta ta ƙaruwa su kuma 'yan wancan ɗakin su ta samun ci gaba. Don haka gaskiya duk wanda yake so ya samu ci gaba a rayuwarsa, to lallai ya guji hassada, kashe kai ce. Abu na 6 kuma wanda shine na ƙarshe shine ƙeta. Shi kan mai ƙeta kisan mummuke yake wa kansa. Har yaushe kai kullum zuciyarka akan tunanin ya za ka yi wa na ƙeta take, ya za ka yi masa mugunta. Yanzu kawai misalai 2 zan bayar don mutane san cewar lallai ƙeta ba a bari ba ce. Duk wanda ya makaranta musamman ta kwana, ya yi tunanin irin maƙetatan ɗaliban nan da suke gallazawa 'ya'yan wasu da aka yi su karatu amma su suke gallaza musu. Kun ga hankalinsu kullum ba akan karatu yake ba, kullum tunaninsu akan wace irin tsiyar za su fito da ita ta ƙeta ta gallazawa 'ya'yan wasu. To a yanda kake wannan tunani su kuma suna can suna karatu. Kai karatu ya kai ka, amma kuma kullum zuciyarka yau da daddare wace ƙeta ka shirya za a yi wa mutane. To irin waɗannan mutane ku dube su, kowa ya tunanin irin waɗanda suka yi makaranta tare da su suke da ƙeta, da Allah su tunanin a ina waɗannan mutanen suke. Za su ga cewa ba wani ci gaba da suka samu a rayuwa, in dai ba sa'a ba, amma kusan akasarinsu su ne kuma suke dawa suna yi wa waɗanda suka yi ƙetar maula. Ko ka dubi malamin makaranta mai ƙeta, tun daga kan malamin firamare har zuwa sakandare har zuwa jami'a, amma bari mu magana ma jami'a. Kun san a jami'a akwai malamai waɗanda su burin su wai su kada ɗalibi. Kawai ita ce wannan su wannan shine a ransu wai su kada ɗalibi. Allah suke wai ɗalibi ya sake dawowa ya maimaita semester ko ya kare over ko ya spill over. Me ka amfana kai kanka idan ka sa ɗalibi da gangan ya yi spill over, har kuma munna kake in ka gan shi ya dawo, har ka duba ka ce kai fa za ka dawo baɗi ko? Akwai malaman da suke faɗa ɗalibai haka. To su ma irin waɗannan lakcarorin da Allah ku duba sosai ku ga a cikin aikin nasu na lakcarori ku kwatanta su da sauran waɗanda suke da sassauci.
ko ba sassauci dai suke yin abin da ya dace. Za ku ga akwai bambanci wajen samun ci gaban su a aikin su ma na cikin jami'a ɗin. Da haka waɗannan abubuwa shida da muka lasafta, da ganda ko kuma son jiki ko ƙiwa, da rashin biyayya ga iyaye, da raina malamai, da zagin shugabanni, da hassada, da ƙeta, gaskiya mutum yana so ya samu ci gaba a rayuwarsa to lallai ya guje su. Allah ya sa mu dace.